murguɗa nan. A yau insha Allah za mu aikata abubuwa guda biyu. Ɗaya za mu zartar da shi yanzu, ɗaya kuma in Allah ya yarda nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za mu aiwatar da shi in Allah ya yarda. Amma kafin na uwa ku sani, wannan yarinya ta daɗe tana aikata fajirci a wannan kafa. Mun bi ta hanyar laluma, mun faɗa mata Allah da manzansa, mun nuna mata azabar Allah da ni'imar Allah, amma ta ki. Abinda muka fahimta ma tana yin wani abu ne don tsokanar musulunci, tana yin wani abu ne don ta tunzuro al'ummar musulmi. Saboda haka za mu bi umarni na wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, idan kun ga mata ire-iren wannan yarinyar ku tsine musu, domin su da ma tsinannu ne. Abin da yasa ba mu fito mun tsine miki ba kai tsaye, wata aya da Allah yake cewa ku tunasar fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, dan tunasarwa lalle tana amfana da mu'minai. Kyautata zato na samun kanki a cikin addinin musulunci shi yasa muka yi tunanin cewa ko ke ma za ki shiga cikin sahun mu'minai din. Amma tun da kin ki, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya la'ance ki. Kuma insha Allah kafin mu mutu, in Allah ya yarda, sai Allah ya mai da ke a bar tausayi, a bar kyama a cikin mutane. In Allah ya yarda sai kin zama aya da darasi a cikin wannan al'ummar, ko kuwa da bayan mutuwar ki ne. Sannan ki sani cewa wannan abubuwan da kike yi ba wai mu din kike taba ba, a'a mu da Allah ya ce mu fito mu faɗa idan mun sani a matsayin mu na musulmi, mu muna tura da wannan sakon ne. Idan kin yi ba mu kika yi ba, dan ba uwar mu ko uban mu bane ba suka sa wannan ka'ida. Sannan abu na biyan wa musulmi shine za mu ɗau mataki akan wannan yarinyar in Allah ya yarda. A cikin list ɗin waɗanda muke ganin cewa za mu iya ɗaukan mataki a kansu, to wannan yarinyar ita ce list na farko. In Allah ya yarda ita ce mutum ta farko da za mu fara ɗaukan mataki a kanta, wadda inda za a ce ta dawo TikTok ta ci gaba da yin abubuwan da ta ga dama kamar yadda ta yi a baya, ko da za ka biya ta kuɗi, ko da za ka biya ta da abin da ta fi so, wallahi al'azim ba za ta yi ba. Kuma wannan matakin za mu ɗauke shi ne ta hanyar shari'a, ta hanyar doka, ta hanyar amincewar Allah subhanahu wata'ala da manzansa, ta hanyar dokar da ƙasa ta ba da dama. Za mu bi, za mu ɗau mataki a kanta in Allah ya yarda. Sai mun yi maganin ki, sai mun kawo ƙarshen ki. Sannan ku sani cewa ku 'yan uwa musulmi masu binta, su yi mata like da sharing da comment, hasali da masu following ɗinta, wallahi azimu duk abin da take yi ku ne ƙwarin gwiwarta. Kuma a wajen Allah subhanahu wata'ala duka ɗaya kuke. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaka wajen taimakakeniya wajen aikata ayyukan alkhairi, kada ku taimaka yin aikata wajen abubuwan barna. Saboda haka baka aikata zunubi ba kuma zaka kwashi romansa. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Ke kuma ki saurare mu, in Allah ya yarda sai mun yi magani ki. Wassalamu alaikum.